Suleiman ka yi haƙuri, Suleiman ka yi haƙuri, ni a halin yanzu na riga da na miƙa wuya. Zan auri mutumin nan a matsayin biyan bashi. Hakan ya zama min dole ne saboda bayan da na iya. Amma abin da kawai na sani, in har hakan ta yiwu a cikin ni da shi wani zai zama ajalin wani. Pick up and action. Suleiman ka yi haƙuri. Na yi niyyar zan auri mutumin na saboda. Na miƙa wuya zan auri mutumin nan a matsayin auren biyan bashi. Still rolling. Action. Na miƙa wuya. Suleiman ka yi haƙuri zan auri. Na miƙa wuya zan auri mutumin nan a matsayin biyan bashi. Amma sai dai akwai abin da na sani. In na aure shi, in aure shi. Wani zai zama ajalin sanadiyar rayuwar wani a cikin subhanallah, haba Ruma, kada ki ci haka. Sannan inda ce ajalin sa tashin hankali ne fa. Tashin hankali saboda duk inda aka ce za a zama ajali da action ɗin kan gagara. A cikin wani kuma ku kalle saboda luki ɗin tare za mu zo yi muku 2 million, amma wani ɗinku a tare da kuka yi reaction ɗinku a taren nan za mu haɗa ku 2 million ne, kalli juna.